zauna mana. Ai, wai da na barka ne ka ci abinci. To kya tafi ki bar bakon naki shi kadai? Zauna. Na gode Yasmin. Ai ni ce da godiya da ka zo inda nake. Ba dogon zance ne ka na gurin ki ba. Na zo ne domin fuskanci juna. Domin auren ki nake sanyi idan har kin amince. Aure ai nufi ne na Ubangiji, kuma ni ba ni da matsala da haka. Yaya Gambo ma ya zo ya gaya mana duk wani kyawawan halayenka da 'yan gida ga baki ɗaya ma sun san da zuwanka. To alhamdulillah. Yaushe yake ganin ya dace a ɗaura mana aure? Idan har babu wani abu a ciki. Yanzu na riga na gama karatuna. Ba ni da wani zaɓi sai wanda iyayena suka zaɓa mu da kuma kai. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Duku, da gaske aure za ka yi? Eh? Duku, me yasa za ka ƙara aure? Ko na maka laifi ne? Babu laifin da ke kai mu. Ka daina sona ne Duku? Har abada ba zan iya daina san ki ba. Kawai da kin san aure lokaci ne. To wace ce za ka aura ma? Ƙanwa abokina ce. Gambo. Daman Gamban maƙina ne ban sani ba, har ina ce mishi mutumin kirki? Haba Amina, wannan ai ba ƙiyayya ba ce ba. Daga baki da baki kika ce kowa da halinsa zai zauna, kuma ke kishiya bata dame ki ba. To duk dan na ce maka kishiya bata dame ni ba, kuma sai ka min kishiya bayan ka san wasa nake maka. Ki haƙuri. Wallahi duk zan ci gaba da zama da kai ne kawai saboda ƙarfin san da nake maka. Amma wallahi duk Assalamu alaikum. Alaikum salam. Amincin Allah ya tabbata gare ki, kyakkyawar halitta. Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. Masha Allah. Barka da samun natsuwa ya angon Yasmin. Ina roƙon Allah ya sa albarka a cikin aurenmu. Amin summa amin. A matsayina na mijinki, yanzu kulawa ki duka ta koma ƙarƙashina. Ciyarwarki, shanki, tufatarwa, lafiya da kuma tarbiyyarki. Ina fata za ki bani haɗin kai wajen sauke wannan nauyin. Insha Allahu, saboda na tabbata saka man adalci. Insha Allah, amaryata. wallahi ni ko a jikina
ya zata zan